keɓantaccen buwayayyen nan zan wayabo abin nema, mai tasiri da tasirin Allah maƙurar cikar girma, shakundun mai muƙamin kankat mai yi wa kaunu alfarma. Allah sarki ma'aiki bawa ban taɓa canza komai ba, sai dai wallahi tallahi ba bawa ne na bauta ba, shi bawa ne na soyayya a saman bauta abin duba. A halatta jininmu don Allah yau ba zan kwan abuya ba, ko masu kisan suna hauka ba za su kashe matacce ba. Ra'ufu rahimu annabu ne a kira shi azizu ba a komai, al'awwal muntahal qadari a idansa ilahu yayi komai, iko da nufi suna hannunsa matinu matattarar komai, da ba shi ba halitta duka ban bar yanayi